kamar nake ta kallon su. Mun fito mana yawo ni da abokina ma sai na gano yarinyar sai na ce kai aboki wannan yarinyar ce ai nake baka labari. Sai na je na same ta nan mun gama gaisawa sai ta ce ko za ta fice sai na ce ko sunan fa sai ta ce ko Zara'u sai na ce ko Nuran ne. Sai farin ciki ne ma kun gani ko na warke dole ne na dan taka. Rayuwa da daɗi take rayuwa da zafi haka za na fara soyayya kyakkyawa ce ai son kowa ce ai kaunar ta nake ai. Rayuwa da daɗi take za na je na ɗan shirya sai na fara zance na lafazinta da daɗi haka kaunar ta da daɗi haka santa ma da daɗi haka. Dole ne na zam zaki a fage fa na soyayya tunda ni ko na shirya kallanta da daɗi haka zance